rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi amma shugabannin najeriya sun san da ita shine akwai wani daji da aka ce ma gaba nan wajen sokoto ga gayinsu yake dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma lakurawa wannan wasiƙa ta rijejeniya watan mars wata na 3 rana 4 ga wannan wata an ka yi ta tsakankanin 'yan faransa da iswap ba boko haram ba iswap tsakankaninsu da iswap tunda su ne a wilaya suke gayi su ne da alaka da waɗanga a cikin mali wanda aka ce ma ita islamic ogaran sahara don wannan rijejeniya budewa wurin da aka ce ma na lakurawa cikin dajin gaba can za a budewa wani tsibiri wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa wannan sokoto ne zamfara ne kebbi ne duka za su watsuwa amma ya ce muna wallahi shugabannin najeriya suna da labari to mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi kai don bai son mu ba najeriya wannan bayanin ne tunda muna dibin da mu da najeriya allah na tuba ba ta yiwa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye shugabansu na rahoto da bayani ana ce mishi tunda an sauya shi mai sauya ma da an kai mai wani aiki ne an ka bashi ana ce mai ahmed abubakar rufa'i mun ka kiraye shi mun ka ce mai to kaga abin da faransa ke da niyyar yi tunda ba mu yi tsammani ba ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto ya turo mutane mun ka ɗauki nauyinsu dgdsa ta niger ta ɗauki nauyinsu yawonsu gidan kaso nan yamai ne cikin ƙasa ne babu inda ba a kai su ba sun ka tattauna da 'yan ta'adda tunda ba guda ba ba uku ne mun ka kama abu ne da nasiri ne ba za a gayin shi ba sun ka tattauna da su sun ka gaya musu ga abin da faransa take son ta ƙirƙira sun ka koma da wannan rahoto sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci tunda mun zo mun gane da wanda mun kai kira mun ka gaya ma ahmed abubakar rufa'in yana cikin waɗanda shine turawa ke ce ma puan focal da 'yan ta'adda ke gani shi ke tura su foro har wata ƙasa da aka ce ma centrafrique in sun komo shi ke karɓar su makamansu ne kuɗi ne na abinci farfaro ne duk shi ke bada shi ke kula da su da bayan mun ka gane sa'annan har an yi ɓanna tunda mun aminci mun ka bi ashe ba haka ba ne kaji ko da mun ka gane wannan mun gaya musu ba mu ga kuma wa za mu gaya ba tunda shi ne ke kula da wannan akwai guda ana ce mai nuhu ribado shi ma ya san da zancen shi har yanzu ma yana bisa karaga shi ne a national security advisor shi ne mashawarcin shugaban kasa bola tinubu akan sha'anin tsaro duk sun san da zancen kuma duk sun kai shiru da zancen nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya rube ba wuciya ce ta rube kan kihi ne ya rube da mun ka gani wannan mun ka ce to mu ɗauki matakai lakura wannan in an kasu menene abin da za a ba su aikin da za a ba su yi bututun man farans waɗanga da annan cikin benin ina zuwa ga benin don in gaya ma zoben da sun kai muna bututunmu na mai cikin watan mayu sun ka fara cewa a ɗauko musu rahoto bisa bututunmu na mai duk inda yake shiga cikin bushiya cikin